ranar 7 ga wata ta yadda wasu kamfani suka yi cika su iska da kudaden mutane. Wannan ƙadiyya da ta faru, farko kafin mu tambayi hukuncinta, shin yana halasta mutum ya shiga wani bala'i ko ibtila'i sannan a gwasile shi, a dinga masa izgilanci, ana ƙara masa zafi cikin zafi akan abin da ya same shi na ibtila'i? Ya halasta a musulunci haka? Baya halasta. Ɗaya kenan. Ko da ganganci ya faɗa, abin da yake tsakaninka da shi shine ka masa nasiha ko ka masa addu'a Allah ya mai masa da abin da ya rasa. Wannan shi muka sani a musulunci. Kuma wannan mas'ala ta abin da ta shafi ita wannan NRC, mas'ala ce wacce take sabuwa, mu'asira ce, sabuwar mas'ala ce. Malami bai iya ba da fatawa a kanta sai an mashi tasawwur, sai an masa bayani filla na yadda abin yake. Malanta kawai bai isa ka dinga bayar da fatawa da hukunci akan ababe sababbi, sai an maka bayani su masu abu. Saboda ka duk malamin da ya gaggawa na haramta wannan abun, to gaskiya akwai matsala. Domin na farko, su wannan kamfani da suka fito, abinda suka gaya wa mutane shine, na farko, littattafai ne suke tallatawa wa kamfanoni da marubuta littattafai na turanci, cewa kai yanzu za a ɗauke ka ne a matsayin ma'aikaci domin ka tallata waɗannan littattafai, ana biyan ka. Kun ji wannan da kyau ko? Za a ɗauke ka ne a matsayin ma'aikaci, har ma ya zama idan ma baka shiga kayi wannan aiki ɗin ba da suke kira task, ranan ba biya, ba ka da biya, ba za a biya ka ba sai ka shiga ka tallata waɗannan littattafai. Wanda ya san yadda ake digital business, kamar mutum ne yanzu ya shiga Facebook, lokacin da ka tsaya ka kalle shi kana promoting ɗinsa ne, yana tafiya viral ko? To ballantana ka yi like, in ka yi like kana ƙara masa matsayi, kai har za ka ƙara masa matsayin da yana cin kuɗi da kai. Ƙwarai Facebook za ta biya ka. Ai kun san wannan ko? Kun san wannan da kyau. Za ku ji masu content creation za su ce maka, don Allah ka yi mani like, ka yi mani sharing. Ai ba kawai bane ai lokacin da ka masa like, in ya samu like kaza ko ya samu share kaza, ai Facebook za ta biya shi kuɗi. Ta ga wannan shi ake cewa promotion, kana tallata shi ne. Sai suka ce wannan shine aikin da zaka dinga masu kullum, kuma su waɗancan suna biyan su kuɗin ana tallata musu littafi, kuma kai ma za su biya ka. An ji wannan da kyau? Bangare na biyu, sai suka ce ba za ka shiga wannan aiki ba saboda ganganci da mutane ke da shi da suka sani, da rashin ɗaukan abu da muhimmanci da suka sani, sai ka aje wasu kuɗaɗe. Wannan kuɗaɗen ba za a yi business da kuɗinka ba, yana nan a matsayin deposit. Har ma suka sanya masa date cewa idan ya kai lokaci kaza za a dawo maka da kuɗinka. Bangare na biyu kenan. Bangare na uku, sai suka ce in ma kana so ka samu sakankancewa da mu, to ga certificate ɗinmu na CAC, mun yi rajista da ƙasanku, CAC ta yarda da mu, kuma suka ce ga namban CAC mu je ka bincika, kuma wallahi mutane sun bincika da gaske sun yi rajista. Sai suka ce kuma ga rajista namu da EFCC, shi ma ga namba je ka bincika, shi ma wallahi da gaske ne an masa rajista. Suka ce kuma ga namban mu na TIN, tax identification number, wanda ana samun sa ne ƙarƙashin Federal Inland Revenue. Gwamnati ma saboda sanin mu da ta yi, har ma tana cire haraji.
to don Allah mutum sai ya fada cikin wannan shubha ya sa kuɗinsa sai aka samu akasin haka, yanzu kai ya kamata ka masa dariya? Ko da kai ka fi ɗaukan fatawan cewa bai yi ba, amma da kai ka san wannan mutumin bai abin da jahilci ba, ya duba wasu abubuwa da yawa sannan ya fada, ya kamata ka masa dariya? Amma abin mamaki wai mutane sai suka dinga dariya, har ma ka samu mutum yana cewa Allah ya ƙara, Allah ya muku kaza, har ma wani ya ce in ba ɓarawo ba wa za a ce mai sa kuɗi ya samu kuɗi? Wannan bai kamata ba. Ka gani? Suka shiga. Duk wanda zai shiga, ka gane ko, a bisa zato mafi rinjaye, mu a zatonmu shine dole zai buƙaci a masa bayani yaya abin yake. Ko haka kawai ne kai malamin mun sami kan ce kawo kuɗi ka sa za ka samu kuɗi, ko sai ka shiga, ba za ka ce min yaya abin yake ba. Yawa ba lalai ne da kin da wani maka irin wannan bayani ba, ko wani abu makamancin haka, amma ba mutumin da za zo kai ya ce kawo kuɗin ka sa maka zaka da samu kuɗi ya yi sai ya ji bayani. Bayani shi ne cewa na sa kaza na samu kaza, kuma nan ma na samu kaza, amma wannan bayan da kanka ya maka wallahu a'lam. Shi yasa ka ga zan gaya muku, kun ga cikin wannan al'amari da ya faru, da yawan mutane, kowane nau'in mutane da ka sani sun shiga ciki, da ustazai da malamai duk sun shiga. To fi sabilillahi kai Allah ya saka maka, yanzu kai a zatonka in za ka yi malamai zato na kirki, abinda kaga an ce maka malamai su haddasu a ciki, ai ka ce killa Allah akalla ka ce ka lalle abun nan akwai shubha. Ina fatan ka fahimta, ka dan ba da ka ce ka lalle abun akwai shubha. To abin da kenan shine bai dacewa a ce wai ga wani ibtila'i, kuma wannan abun sai ya zama kamar ruwan dare. Wallahi in babanka bai yi, wani ɗanka na yi, kai wata matar ka nan na yi a ɓoye baka sani ba, abokinka na yi, to wasu kana kana dariya, to kana musu, kai ma ta shafe ka. Allah har ma wani ce Allah ya ƙara, wai shi ne ɗazun zan zo juma'a sai na tarar da wani a unguwanmu, a unguwanmu ana zolayensa, aka ce ma an zolaye shi wai na ta faɗa. Kun yi ma cikin wasa sai na ce wai an gaishe a ce masa NRC, wai sai yana ta faɗa. Sai na ce to in yana da dama, Allah ya sa yana da damatsa, duk wanda ya ce masa NRC ya bashi kashi tukun kafin a zo a yi rabo ya dan sauka haushe shi a kan shi. To yanzu da Allah wanda kai masa wannan sai ya fi ka ƙarfi sai ba kashi, wallahi za ba shi. Mutumin yana nuna jimamin kuɗinsa da abu da shi, ko ba ka gane ba, kuma kana zuwa kai sai kana ƙara kunna shi. Don Allah ya sa yana ji da ɗan dantsinsa. Allah ya kyauta. Saboda haka ibtila'i ne, wallahi ibtila'i. Wallahi Allah ya jarabci mutane akan wannan abu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah shehi. Shubha mafi karanci abin da kalli abin kenan. Kwarai kuwa. Na. Ba a haka. An yi asa ko bar ku ji.
sosai kuwa sosai. To kai ma ta shafe ka. Yanzu kun gane ko su karan kansu waɗanda suka yi abin su ma sun kasu kashe-kashe. Akwai wanda suka yi abin da fikira da dabara da wayo, akwai wanda suka yi abin kuma su kuma da rashin dabara da wayo. Yanzu akwai wanda ake ban labari aka ce tana da gidanta a can saman dutse ta wuraren abin nan, ba zan faɗa ba saboda kar ta zo ta ji abin ya mata zafi. Aka ce saboda gidan tun akwai ɗan matsala na ruwa saboda kan dutse suke suna fama dai suna ɗan wahala. To da Allah ya sa ta shiga NRC ta kalli account ɗinta ta ga wasu miliyoyi, shikenan kawai sai ta sa gidanta a kasuwa kawai, cewa wannan sati mai zuwa za ta kwashi waɗannan miliyoyi sai ta haɗa da wannan kuɗi ta sai da gida sai ta sai wani, ta sai da gida ta koma can gundaren fangami ta kama haya, tana jira sati ya zagayo ta ɗebe kuɗi ta haɗa ta sai wani gida. Kaga wannan an samu jarabawa, yanzu ba kuɗi ba gida. Akwai waɗanda da yawa suka je suka ciyo bashi ba kuɗinsu ba, suka zo suka afka, waɗannan mutane sun tafi musu da kuɗi. Kuma duka waɗannan fa saboda sakankancewa da cewa gwamnati ta san da su ta ba su certificate. Ina ba bari in ji malam su. Sai suka yawo a cikin kasuwa. Sai su ba ku da abin da kuke samu. Sai suka gudu. Ba Kano ba, sun yi mana nan a Suleja ba, akwai Egwafin ba? Ka san Egwafin ko? Nan kusa da shagon kamar nan da. Ai wani banki ya dawo shi Egwafin, kai kusa da kai ne. Trim, yawa Trim. Lokacin Trim ne. To dukka sun zo mana a matsayin bankuna ne. Har ni kuɗi na an gudu shi. Nan muke aje kuɗi. In mun tashi muna jin karɓar kuɗin mu je mu amsa. To abin da ke faruwa ne inda muke son kai ku shine. Wallahi kun na muku uwa dukkan certificate din nan da suka zo da shi duk an bincika wallahi da gaske an musu register. Suna da CAC da gaske, suna da EFCC da gaske, suna da team da gaske. So shi ɗan Najeriya yana ganin gwamnatin su ta riga ta gama su bincike har ta ba da lasisi. Allah sarki. Allah sarki. To saboda ka ga wannan abu da ya faru wallahi darasi ne sosai ga mutane. Darasi na duk waɗanda suke zuwa suna yi, bari mu gaya maka wani abu ba kamar wannan bane. Ka je ka bincika. In kai maganar MMM kuɗi za ka sa kawai ka jira kuɗi ya nuna a baka. Wannan kusa suka je suka yi dogon nazari wai saboda ya dace da addininka. Sai aka ce to ba kuɗi za ka sa ba kuɗi ba, za ka sa kuɗi a aji ne a matsayin security, kuɗin ka na nan za a maido maka, abin da za a dinga baka aiki ne kana yi kullum kana samun kuɗi. Duk wanda baka yi wannan aiki baka da kuɗi. Kun lura? MMM ba ta nuna maka certificate na EFCC ba. Waɗannan policy schemes da suka zo ba su samu waɗannan credentials ɗin ba. Wannan kuwa ga yanan a dashboard nasu kana shiga ga waɗannan certificate ga sunan ka je ka bincika, suka je suka kama NTA suka yi program, gwamnati na kallo suna program a NTA. Ko ba ku lura ba? Suna da ofisoshinsu, sun kama ofis akwai shi a Mina, suna da shi a Lagos. Saboda haka abin is open, ana tunanin cewa gwamnati ta san da su. Yanzu sun cika ma wandon su iska da kudaden mutane. To ina ganin kamar abin yana so ne backfiring, sai muka ji cewa akwai wanda suka rubuta petition zuwa ga EFCC
cewa to KEFCC mutanen da suna da certificate ɗinki, saboda haka ga bankuna da suke sawa ana tura musu kuɗi gashi a binciko mana su. Ita EFCC ba to a yanzu abin da ke faruwa ina ganin kamar akwai wani abu da aka ɗan yi, ai da sun gudu kwata-kwata, to yanzu sai ya zam sun dawo sun buɗa sun ce wai to in Allah ya yarda wai sun samu matsalar mu wai network ne wai suna upgrading ne, alhali ƙarya ne ba upgrading ba ne, wallahi guduwa sun mutane kuɗin su. To wai yanzu wai ayi hakuri insha Allah rana kaza za a cire kuɗi rana kaza a cire. So kaga in ba da gaske bane an masu rajista, to da ita wannan EFCC ba za ta ko saurari ku ba. Ya magana ko? Haba. Wallahi tallahi malam. Wallahi. Yaushe za ku ɗauki certificate ku ba kamfanin da kun san ba abin za ku yi musu ko a zalima ce. Mana an mayar mana da Najeriya fa kamar wurin wasan kwaikwayo fa. Kamar wai a Najeriya wai ana buɗe ministry na ƙarya wa abila. Ministry na ƙarya abila. Abu ya zama kamar 'yan drama. Da ma'aikata har a masa budget. Kai! Ya Allah ka ceto mu. Allah ka samu dace. Mabogi. Alaikum salam, malam insha Allah na ƙarshe bismillah. Wato muna gab da wani mummunan haka. Ka ga yin 'yan sandan jiha? Allah kyauta. 'Yan sandan jiha? Ɗan gwamnati yake da 'yan sanda? Wannan shi kenan insha Allah, wannan magana mun gama shi. In so ba shi yake da kidnappers ba.